Park Farm and Agrobet shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsumburewa, wani abin ban sha'awa sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a bangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da suna Park Farm and Agrobet. A yau insha Allah zan yi magana ne akan antibiotic. Shi ma wannan tsari ne na antibiotic na kaji, maganin kariya daga manya-manyan cututtuka da ƙanana. Na farko akwai oxytetracycline, akwai amoxicillin, akwai neomycin, akwai vitamin K, akwai chloramphenicol. Wayannan su manya-manyan antibiotic ne. Duk duniya an hana amfani da chloramphenicol, to wayannan manya-manyan antibiotic ne wanda suke kariya daga dukkan cututtuka na kaji. An fi dai bukata ya amfani da shi gurin manya kuma suna ciwo mai karfi, insha Allah ka amfani da shi zai tsaye da ciwo. A yau insha Allah zan yi magana akan booster egg, wato wanda yake taimakawa gurin yawan kwai da karuwar kwai. Na farko akwai oxytetracycline, akwai vitamin E a ciki, akwai vitamin D3, akwai vitamin E, akwai vitamin K3, akwai vitamin B12, akwai vitamin B6, akwai vitamin B2, akwai vitamin B1, akwai vitamin C, akwai folic acid, akwai biotin, akwai calcium, akwai nicotinamide, akwai riboflavin, akwai dumosinine, akwai diamycin, akwai lysine. Wannan su ne sinadaran da ake amfani da su wurin antibiotic da kuma yawan kwai na kaza. A yau insha Allah zan yi magana ne akan antibiotic. Shi ma wannan antibiotic ne da za a yi amfani da shi wurin kariya da kuma tsare kaji daga kamuwa da ƙwayoyin cututtuka. Na farko akwai neomycin sulfur, akwai oxytetracycline, akwai cefalexin. Wannan su ne sinadaran da za a yi amfani da su wurin antibiotic. Su ma suna ɗaya daga cikin antibiotic da za a yi amfani da su wurin kariya ko kuma magani na cututtukan da suka faru. Antibiotic wato wanda kaza mai kwai za ta iya sha, kuma broilers za ta iya sha ta nama ba tare da ya taɓa mata kwai ba. Na farko akwai oxytetracycline, akwai furatidone, akwai vitamin A, akwai vitamin D3, akwai vitamin E, akwai vitamin K3, akwai vitamin A2, akwai vitamin B2, akwai vitamin B12, akwai vitamin C. Wannan shine magungunan da za ka yi amfani da su gurin bawa kaza ko mai kwai ko broiler wanda kuma ba tare da ya taɓa mata kwai ba, kuma zai mata magani, zai kariya daga dukkan ƙwayoyin cututtuka da dama, kuma zai kare daga kamuwa da ciwo ko kuma magani in ka ciwo ya faru zai kariya kai insha Allah. Aha jama'a,
ina mu abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrobet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen bada ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari suna da jajirtattun ma'aikata masu bada shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na ketare ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrobet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani muna nan akan titin Sheka sabuwar Abuja kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin wato Nura Isiyaku ta lambobin waya kamar haka: 070033631565 ko kuma 080099995654 da kuma 0802787643.